shahadin na shaida kai kake wani karabi ba zan kama shi ba. Kana salati gumman zo na kaɗa na Amina ta abban Zahara, kasa sahabbai har 'ya'ya na sa tare da su manzo ya yi hijira. Ilawa sanyo har ma malama gurin magauta sun yi wata zara, sun yi wa addini na muhidima ba zai yi mu bambanta su ba. Amina ai ya sufi kai zana ce domin ka kaci kamar algawari. Allahu ne ki hada zamantaka haɗa mani na san dai kaddare. Kana da kyan hali sai na faɗi Amina ai ya sufi ga hakuri. Kullum ina da ɗari maka addu'a halinka kaji baka canza shi ba. Da Halima a zahiri kyan halinka ya sani na garzayo. Baka faɗa da masoya na sani alkawarsu suke yin kwaikwayo. Alkawari da amana ka rage tare mu shamsu ba zan manta ta ba. Amina ai da sufi yayan Jamila har da Kabiru muje maza, yayan Na'ima yayan baitinka na barbaza. Amina ai ya sufi yaya na Allah ta baiti na ka na barbaza. Kane na deli da dela kada na Adamu za ka yi ban manta ka ba. Kane na bai da baba Amina ai ya sufi ta ka gaba lafiya. Kane na Asma na sai na ci ango ne gunta sadiya. Shagala na Hadiza guda ɗaya, Aziziya ya ga ASP ga dawi kai ma ban manta ka ba. A gaida tsalfa na gaishe da kai, omomo kai ma har da kai, basira angon Rahila kai ma ban mantawa na sa da kai. Ga Yahaya ta ka saba tsoho kai ma baiti na sa da kai. Sana Aliyu wa Rabi ga isa kuma na ja ban bar su ba.